Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode, mun gode. Lalle manya ne yan waza su ku gane isi mu wanne tare da mu ba yaro muna son waka da mai farin cikin ku Allah mun karke shi yasa mun kai dacewa Allah mun gode kai ne kan mu na baiwa in mun yi waka cewa ake tsara ce isi mu wanne tare da mu ba yau ma ga mu a tare masu ga mu a tare masu yamma ko gane da ni da mu ba amana mai girma da ni da shi mu ba yaron zamani mu ba yaron da Allah ya hada mu da mu ba ne mu ba mu ba mu da amana ce amana ce mu da kai mu ba yaron zamani Allah ne ya hada ya hada Allah mun gode kai ne kan muna baiwa muna ta waka harshe na Hausa mun yau ana karba isi mu amana mai girma Allah ya sa mu gama da duniya lami kuma lafiya Allah muka roko masoyi abun ku ne kun gani masoyi ko ya yake abun kauna ne ba mu da girman kai si mu da mu Allah mun kai rikewa in mun yi waka garda ma'aikin ƙasan nan mu ne muke yi ko kuma ba mu ne ba mu ne ayyoma isi mu da mu ba ne Allah mun karke shi yasa mun kai dacewa in mun yi waka masoya kuke yaɗawa Allah ya bar mu tare da ku masoyiya farin ciki za ni so mu nunawa da ni da ma mu akwai kauna yan uwa ma dukkanin suna murna haka ya zamto farin cikin raina Assalamu alaikum yan garin dangona za mu so mu yi gaida wa isimo ne wannawa da farko zan sa Allah wanda ya yi ne zani so ne in gaida yan uwa namu haka ya sa zani barin cikin rai haka ya zamto sirika na rushe na ne mun kasance da ni da kai aka kauna yan uwa ma sun faɗi mun nunawa haka ya zamto farin cikin nawa sirikansu duka za su nunawa yan garin ma dangona suna suna sun faɗi ma ni da kai aka yi kauna haka ya zamto farin cikin raina isimu ma ni da kai akwai kauna sun faɗi ma isimo suna sanka wasu madu suna faɗin isimuwa dole ni ma a yau mu yo kauna sai kan so da kai a yau na nuna yan uwa na ku taho ku tanya murna so Assalamu alaikum yan garin Badango na za so in yi gaida wa yan uwa suna